son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ban daina zubar hawaye ba in ban ganka a zahiri ba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ban daina zubar hawaye ba in ban ganka a zahiri ba. Ya manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ba zan daina zubar hawaye ba in ban zo raudar ka ne ba. Farko na sanya sunan sarkin nan da ya kagi kowa, a cikin namun dawa shi yayi zaki kuma yayi barewa, a cikin bayin sai mai hankali kuma yayi wawa. Allahu ka ban basira ka san ta yi ban dakata ba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ban daina zubar hawaye ba in ban ganka a zahiri ba. Ka tsiran har da isa Allah kun shugabana, haifaffen nan na Makka amma daga baya je Madina, alai sabansa masu biya a gare shi dare da rana, har ma duka auliya ba zan tafiya ban sa da su ba. A ciki tilas in sa Maulana Shak Ahmad Tijani, sannan dan ummu ba zallaji kan dan addanani, da waliyin layi barhama in ya siya gausu zamani, kyau kamilu ja mu je motar mu ba za mu yi haɗari ba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ban daina zubar hawaye ba in ban ganka a zahiri ba. Assalamu alaika ya manzan da yake yayi talauci, ya wanda idan muna begen shi yana fidda mukunci, kai mun izini cikin dajin begen kan jefa tauci, in kai mani izini zan ci riba ba wai faduwa ba. Sanni ya mai martaba da kamala mai daraja isai shi, ya mai kyandiri ka zarta ama kallo a kushe, kai mun gwanjo na soyayyar ka kace in shigo na kwashe, ni dai babban bukata so ka kawai ba dan kadan ba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ban daina zubar hawaye ba in ban ganka a zahiri ba. Ya mai kyauta da aljanna kai Allah ke wa salati, kai ne ya kira ka je fadarsa ku kai magana da zati, ya wanda muke yabonsa cikin lungu ku hada da titi, in ban yi yabonka annabi ban ga abin da ba zan yaba ba. Ya mai jin kan maraya da kai Allah ya halicci kowa, ya baka cika da izza da kyan asali dan larabawa, sannan ya baka dama da ka roƙa baya hanawa, sirrin da kuka yi da zati ba za na iya na faɗi su duba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ban daina zubar hawaye ba in ban ganka a zahiri ba. Waye Allah yake wa salati annabi da sai kai, dukkan matsayin da ba a zato manzon mu rasulu ka kai, domin Allah da kanshi ya ce hulƙin la'azimu ne kai, wa ya taɓa wa kirarin gaban da Muhammadu dan suwai ba. Sannu mai kyauta da kayan Allah ya sayi dalbariya, na ga miƙaƙƙe ya tauye idan ya juya maka baya, sannan tauyayye ya miƙe idan ya bi annabu babu gayya, duk mai suna irin naka ba za a sa shi cikin wuta ba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ban daina zubar hawaye ba in ban ganka a zahiri ba. Komai kai rabu ne yayi ba wani mai musun batuna, domin wata rana kai jifa ya annabi dan amina, kuma sai Allah ya ce jifan nan ni ne nai da kaina, to wai mai zai hana a yabon ka ya zamban haukace ba. Ya nuran layi kan zilla kai ne ɗaya automatic, dukkanin mu fake ne annabu kai ɗaya ne authentic, sanni ya taska ta Allah dole in ce maka optimistic, ni kan kaunar ka annabu ni zan jura dukan azaba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ban daina zubar hawaye ba in ban ganka a zahiri ba. Ranar da ilahu
Allahu zai yi sabi sa ai ba da ni ba, domin wallahi in za a yi na san ba za na sha ba, amma in har ka roƙi tabaraka gunka na zo da tuba, ai Allah za ya yafi ba zai kama ni da ko guda ba. So nake in gane ka annabu ni ba dan aikin da na yi ba, domin na san da aiki na ba za su isar da ni ba, amma in har ka dubi irin ƙaunar da na ma muhabba, watakila ka so in ganka ba za ka bari in sha wuya ba. Banzan Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, wanda na zubar hawaye ban ganka zahiri ba. Ni na san da cewa annabi ai kai baka rowa, a cikin kyaututtukan ka kana ba mai rai har da gawa, roƙon da nake gare ka ma'aiki in zan je kushewa, ka fito in ganka annabi dan darajar Allahu rabba. Kira wata ta taho a gaban ka ta ba da shaida, kai ne farkon halittan da ya yi wa jalla jalal ibada, tunda ban zo zamanin ka ba gashi ina yi ma kasida, ka karbi yabon ga annabi dan darajar Allahu rabba. Banzan Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, wanda na zubar hawaye ban ganka zahiri ba. Kai mun kyauta irin wacce kai wa ka abu dan amina, sannan ka kira na annabi in taso in zo madina, ka daɗe ni yawan fasaha har hikima baban sunana, sharrin makiya kasa muce shi ba za su iya da ni ba. Waye asalin halitta gaba ɗaya in ba Mustapha ba, da shi kowa ya samu mutum aljan ku haɗa da dabba, kai ko ita samuwar ai da shi ta samu ba zan rufe ba, ni ban kishi akan komai in ba san Mustapha ba. Banzan Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, wanda na zubar hawaye ban ganka zahiri ba. Ko da wani ya wucen a kuɗi ba zai dame ni ba, ko a wuce ni gun ilimi ba zan ɗaga hankali ba, adabi na ɗan Aminatu ba wai ƙyallin duniya ba, in har baka fi ni san shi ba za na yi jayayya da kai ba. Ya sayi da na Muhammadu na yi roƙo domin isarka, dan sirrin nan da ke a tsakaninka da Ubangijinka, kuma na yi tawassuli ne da nana Amina walidarka, ka yarda in so ka annabi tun daga nan ba sai a can ba. Banzan Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, wanda na zubar hawaye ban ganka zahiri ba. Kuma na yi tawassuli da irin kallon da kai wa Allah, ina kamun kafa da diyar nan taka da ba ta haila, ka saka ni cikin masoyanka dan girman Allah ta'ala, ka yarda da sanda na yi maka in ba kai ba za na sha ba. Ka yi mana komai tun da ka zo ba mu sha wuya ba, a da kullum kashe junar mu muke ba mu dakata ba, akan karamin abu sai mu rinka faɗa ba dan kaɗan ba, amma tun da ka zo ka ce mana yin haka ba zai fidda mu ba. Banzan Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, wanda na zubar hawaye ban ganka zahiri ba. Karshen matsayi a fadar Allah ya sirkin Aliyu, kasaitaccen ma'aiki kana da tsari ko babu layu, gajeren baiti ne na taube yanka a yana biyu, ka daɗe ni yawan fasaha rinka yabo ban dakata ba. Sai malam na rasulu shi ma a waƙar yayi mani ta aliki, ya ce waƙar nan wacce kaiwa isasshen nan da yake da tsarki, ai ta burge ni ne shi yasa tun ɗazu nake ta shauƙi, ya rabbu ka samu aiki ya karɓi yabon Allahu amin. Banzan Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, wanda na zubar hawaye ban ganka zahiri ba. Masu saurare ku gane na yi
nufin nan zani huta, ko da wani za ya ce maka waƙar nan waye ya yi ta. Ce Adamu ɗan Aminu Awal yaro marashin fahimta, jikan Awwal da Maimun yayi yabo gundan Suwaiba. Malam mai tambaya bar dai na yi ma ƙarin bayani, Naija a cikin garin Mina in ka zo nan za ka ganni. Rabbu salli ala Muhammadu annabi jaddul Hassanaini, ka yarda in ganka annabi ba dan Adamu sha'iri ba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, wanda na zubar hawaye ban ganka a zahiri ba. Ya manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, wanda na zubar hawaye ban ganka a zahiri ba. ba zan daina zubar hawaye ba in ban zo raudar ka ne ba. Wanda na zubar hawaye ban ganka a zahiri ba. Ba zan daina zubar hawaye ba in ban zo raudar ka ne ba. Wanda na zubar hawaye ban ganka a zahiri ba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ban daina zubar hawaye ba in ban ganka a zahiri ba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ban daina zubar hawaye ban ganka a zahiri ba. Ya manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ba zan daina zubar hawaye ba in ban zo raudar ka ne ba. Farko na sanya sunan sarkin nan da ya ƙagi kowa, a cikin namun dawa shi yayi zaki kuma yayi barewa, a cikin bayin sai mai hankali kuma yayi wawa. Allahu ka ban basira ka san ta yi ban dakatawa. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, wanda na zubar hawaye ban ganka a zahiri ba. Ka tsiranka har da ita Allah gun shugabana, haifaffen nan na Makka amma daga baya je Madina. Alai sabansa masu biya a gare shi dare da rana, har ma duka auliya ba zan tafiya ban da su ba. A ciki tilas in sa Maulana Shak Ahmad Tijani, sannan dan Ummu Bazallaji kan dan Addanani, da waliyin layi Barhama Inyas ya gausu zamani. Shehu Kamilu ja mu je motar mu ba za mu yi haɗari ba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, wanda na zubar hawaye ban ganka a zahiri ba. Assalamu alaika ya manzan da yake yayi talauci, ya wanda idan muna begen shi yana fidda mu kunci. Kai mun izini cikin dajin begen kan jefa tauci, in kai mani izini zan ci riba ba wai faruwa ba. Sanni ya mai martaba da kamala mai daraja isai shi, ya mai kyandiri ka zarce amma kallo a kushe. Kai mun gwanjo na soyayyar ka kace in shigo na kwashe, ni dai babban bukata so ka kawai ba dan kadan ba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, wanda na zubar hawaye ban ganka a zahiri ba. Ya mai kyauta da aljanna kai Allah ke wa salati, kai ne ya kira ka je fadarsa ku kai magana da zati. Ya wanda muke yabansa cikin lungu ku hada da titi, in ban yi yabanka annabi ban ga abin da ba zan yaba ba. Ya mai jin kan maraya da kai Allah ya halicci kowa, ya baka cika da izza da kyan asali dan larabawa, sannan ya baka dama da ka roƙa baya hanawa. Sirrin da kuka yi da zati ba za na iya na faɗi su duba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, wanda na zubar hawaye ban
wa salati annabi da sai kai dukkan matsayin da ba a zato manzon mu rasulu ka kai domin Allah da kanshi yace hulqil azimu ne kai wa ya taba wa kirarin gaban da Muhammadu dan Suwaiba sannu mai kyauta da kayan Allah ya sayi dalbariya na ga miƙaƙƙe ya tauye idan ya juya maka baya sannan tauyayye ya miƙe idan ya bi annabi babu gayya duk mai suna irin naka ba za a sa shi cikin wuta ba. Allah yana son ka mai matsayin da ba za a hau ba wanda na zubar hawaye ban ganka zahiri ba. Komai kai rabu ne yayi ba wani mai musun batuna domin wata rana kai jifa ya annabi dan amina kuma sai Allah ya ce jifan nan ni ne nai da kaina to wai mai zai hana a yabon kai ya zamban haukace ba ya nuran layi kan zilla kai ne daya automatic dukkanin mu fake ne annabi kai daya ne authentic sanni ya taska ta Allah dole in ce maka optimistic ni kan kaunar ka annabi ni zan jura dukan azaba Allah yana son ka mai matsayin da ba za a hau ba wanda na zubar hawaye ban ganka zahiri ba ranar da ilahu zai yi sabi sa ai ba da ni ba domin wallahi in za a yi na san ba za na sha ba amma in har ka roƙi tabaraka gunka na zo da tuba ai Allah za ya yafi ba zai kama ni da ko guda ba so nake in gane ka annabi ni ba dan aikin da nayi ba domin na san da aiki na ba za su isar da ni ba amma in har ka dubi irin ƙaunar da na ma muhabba watakila ka so in ganka ba za ka bari in sha wuya ba Allah yana son ka mai matsayin da ba za a hau ba wanda na zubar hawaye ban ganka zahiri ba ni na san da cewa annabi ai kai baka rowa a cikin kyaututtukan ka kana ba mai rai har da gawa roƙon da nake gare ka ma'aiki in zan je kushewa ka fito in ganka annabi dan darajar Allahu rabba kai ne ka kira wata ta taho a gaban ka ta ba da shaida kai ne farkon halittan da yayi wa jalla jalal ibada tunda ban zo zamanin ka ba gashi ina yi ma kasida ka karbi yabon ga annabi dan darajar Allahu rabba Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba wanda na zubar hawaye ban ganka zahiri ba kai mun kyauta irin wacce kai wa ka abu dan amina sannan ka kira na annabi in taso in zo madina ka daɗe ni yawan fasaha har hikima baban sunana sharrin makiya kasa muce shi ba za su iya da ni ba waye asalin halitta gaba ɗaya in ba Mustapha ba da shi kowa ya samu mutum aljan ku haɗa da dabba kai ko ita samuwar ai da shi ta samu ba zan rufe ba ni ban kishi akan komai in ba san Mustapha ba Allah yana son ka mai matsayin da ba za a hau ba wanda na zubar hawaye ban ganka zahiri ba ko da wani ya wucen a kuɗi ba zai dame ni ba ko a wuce ni gun ilimi ba zan daga hankali ba adabi na dan aminatu ba wai kyallin duniya ba in har baka fi ni san shi ba za na yi jayayya da kai ba ya sayi da na Muhammadu na yi roƙo domin isarka dan sirrin nan da ke a tsakaninka da Ubangijinka kuma na yi tawassuli ne da nana Amina walidarka ka yarda in so ka annabi tun daga nan ba sai a can ba Allah yana son ka mai matsayin da ba za a hau ba wanda na zubar hawaye ban ganka zahiri ba kuma na yi tawassuli da irin kallon da kai wa Allah
ina kamun kafa da diyar nan taka da ba ta haila, ka saka ni cikin masoyanka don girman Allah ta'ala, ka yarda da sanda na yi maka in ba kai ba za na sha ba. Ka yi mana komai tun da ka zo ba mu sha wuya ba, a da kullum kashe junar mu muke ba mu dakata ba, akan karamin abu sai mu rinka faɗa ba dan kaɗan ba, amma tun da ka zo ka ce mana yin haka ba zai fidda mu ba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, bande na zubar hawaye ban ganka zahiri ba. Karshen matsayi a fadar Allah ya sirkin Aliyu, kasaitaccen ma'aiki kana da tsari ko babu layu, gajeren baiti ne na taube yanka a yana biyu, ka daɗe ni yawan fasaha rinka yabo ban dakata ba. Sai malam na rasulu shi ma a waƙar yayi mani ta aliki, ya ce waƙar nan wacce kaiwa isasshen nan da yake da tsarki, ai ta burge ni ne shi yasa tun ɗazu nake ta shauƙi, ya rabbu ka samu aiki ya karɓi yabon Allahu amin. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, bande na zubar hawaye ban ganka zahiri ba. Masu saurare ku gane na yi nufin nan zani huta, ko da wani za ya ce maka waƙar nan waye ya yi ta, ce Adamu ɗan Aminu Awal yaro marashin fahimta, jikan Awwal da Maimuna yayi yabo gundan Suwaiba. Malam mai tambaya bari dai na yi ma ƙarin bayani, Naija a cikin garin Mina in ka zo nan za ka ganni, Rabbu salli ala Muhammadu annabi jaddul Hassanaini, ka yarda in ganka annabi ba dan Adamu sha'iri ba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, bande na zubar hawaye ban ganka zahiri ba. Ya manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, bande na zubar hawaye ban ganka zahiri ba. ba zan daina zubar hawaye ba in ban zo raudar ka ne ba. Bande na zubar hawaye ban ganka zahiri ba. Ba zan daina zubar hawaye ba in ban zo raudar ka ne ba. Bande na zubar hawaye ban ganka zahiri ba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ban daina zubar hawaye ba in ban ganka a zahiri ba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ban daina zubar hawaye ban ganka a zahiri ba. Ya manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ba zan daina zubar hawaye ba in ban zo raudar ka ne ba. Farko na sanya sunan sarkin nan da ya kagi kowa, a cikin namun dawa shi yayi zaki kuma yayi barewa, a cikin bayin sai mai hankali kuma yayi wawa. Allahu ka ban basira ka san ta yi ban dakatawa. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ban daina zubar hawaye ban ganka zahiri ba. Karkaɗo tsiranka har da isa Allah gun shugabana, haifaffen nan na Makka amma daga baya je Madina, alai sabansa masu biya a gare shi dare da rana, har ma duka auliya ba zan tafiya ban da su ba. A ciki tilas in sa Maulana Shak Ahmad Tijani, sannan dan Ummu Bazallaji kan dan Addanani, da waliyin layi Barhama in ya siya gausu zamani, Shehu Kamilu ja mu je motar mu ba za mu yi haɗari ba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ban daina zubar hawaye ban ganka zahiri ba. A
wanda yake yayi talauci, ya wanda idan muna begen shi yana fidda mu kunci. Kai mun izini cikin dajin begen kan jefa tauci, in kai mani izini zan ci riba ba wai faruwa ba. Sanni ya mai martaba da kamala mai daraja isai shi, ya mai kyandiri ka zarce ama kallo a kushe. Kai mun gwanjo na soyayyar ka kace in shigo na kwashe, ni dai babban bukata so ka kawai ba dan kadan ba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ban daina zubar hawaye gungun ganka a zahiri ba. Ya mai kyauta da aljanna kai Allah ke wa salati, kai ne ya kira ka je fadarsa ku kai magana da zati. Ya wanda muke yabonsa cikin lungu ku hada da titi, in ban yi yabonka annabi ban ga abin da fa zan yaba ba. Ya mai jin kan maraya da kai Allah ya halicci kowa, ya baka cika da izza da kyan asali dan larabawa, sannan ya baka dama da ka roƙa baya hanawa. Sirrin da kuka yi da zati ba za na iya na faɗi su duba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ban daina zubar hawaye gungun ganka a zahiri ba. Waye Allah yake wa salati annabi da sai kai, dukkan matsayin da ba a zato manzon mu rasulu ka kai. Domin Allah da kanshi ya ce hulƙin la'azimu ne kai, wa ya taɓa wa kirarin gaban da Muhammadu dan Suwaiba. Sannu mai kyauta da kayan Allah ya sayi dalbariya, na ga mikakke ya tauye idan ya juya maka baya, sannan tauyayye ya miƙe idan ya bi annabu babu gayya. Duk mai suna irin naka ba za a sa shi cikin wuta ba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba, ban daina zubar hawaye gungun ganka a zahiri ba. Komai kai rabu ne yayi ba wani mai musun batuna, domin wata rana kai jifa ya annabi dan amina, kuma sai Allah ya ce jifan nan ni ne nai da kaina. To wai mai zai hana a yabon ka ya zamban haukace ba. Ya nuran layukan zilla kai ne ɗaya automatic, dukkanin mu fake ne annabu kai ɗaya ne authentic. Sanni ya taska ta Allah dole in ce maka optimistic, ni kan kaunar ka annabu ni zan jura dukan azaba. Manzon Allah ina son ka mai matsayin da ba za a hau ba,